halin yanzu fa bidiyon Salman Khan ne da kuma Cristiano Ronaldo suke trending a yanzu haka. To me yake faruwa ne tsakanin Salman Khan da kuma Cristiano Ronaldo? Cikin bidiyon nan za ku ga gashi na Ronaldo yayi pretending kamar bai ga Salman Khan ba. Da inda wannan bidiyon ya jace ce ku ce a fadin duniya duk. Wasu suna cewa Salman Khan ai jarumin India ne kadai. Saboda ga babu maganar gasar suna ma a duniya domin Ronaldo shi worldwide. Bari mu shiga cikin labarin gadan-gadan. Taren MMA da aka gabatar a Saudi Arabia Riyadh, Salman Khan ya halatta, Ronaldo ma ya je. Da inda wannan haduwar ta jace ce ku ce a duniyan nan. Cristiano Ronaldo ya je da Georgina. Salman Khan kuma bamu ga da wace ya je ba, kawai da madaka dawa ya tafi. Kuma wani hanzari ba gudu ba, ku duba ku gani. Anya sa saura ka dan tadi da Salman Khan, amma kuma sai Ronaldo ya pretending ya wuce shi ya tafi gurin Tyson. Amma fa cikin bidiyon nan da alamu Salman Khan ransa ya baci. Kuma ku duba ku ga wani kallo da yawa Cristiano Ronaldo. Nace Ronaldo kana dan felele din nan. Ku bar dai raya mu koma kan abin da yake akwai. Ko kun san da cewa maka wajen zama tare suka zauna, Salman Khan yana gefen Georgina. Ita kuma Georgina tana kusa Cristiano Ronaldo. A cikin bidiyon nan idan ku duba za ku ga cewa ga Salman Khan nan shi ma ya nuna maturity irin ba wani shege ko kallon su baya. Kuma wannan hoton ma ya nuna Ronaldo ya dan yi pretending har wani kara fuskansa yake yi. Kuma da dinda da wannan dan wada-wadan da kuke gani, Ronaldo har hoto sai da ya dauka da shi a wurin. Wannan wadan fa bai kai Salman Khan suna a duniya ba. Duk wacce ta yi mana surutu a comment section sai na aura mata wannan wadan. Ta yanke muku dai labari ya koma ga jere. A ƙarshe Salman Khan da kuma Cristiano Ronaldo gasu nan sun tattauna a tsaye a gurin. To amma fa wani hanzari ba gudu ba, na kura yan kuna ganin cewa abinda Salman Khan yayi daidai wajen kame kansa dan kai ya nuna masa irin yana mararin sa, domin shi ma celebrity ne, ko kuma Ronaldo ne daidai sakamakon yayi pretending shi ma nuna kamar bai gansa ba. Tafi straight wurin Tyson, mahada comment section. Ni ne naku Sultan.